akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki azumi, sahabbai da suka ga ya dauki azumin nafila sai su ma suka dauka suka kama yi. Aka zo da a sha ruwa sai suka ga annabi bai sha ba, ya ci gaba da azumi, sai su ma suka ci gaba ba su sha ba. Aka kwana suka kwana, aka wuni suka wuni, washi gari aka sake wuni suka wuni. Annabi ya musu shiru bai ce musu komai, suka galabaita suka ji jiki. Sai kawai aka ga watan sabon wata ya fito, annabi sai ya ce kash, da wannan sabon watan bai fito ba da na zarce da azumin nan domin na ga iyakanku. Alastu na haitukum anil wisal, ban hana ku kuna yin azumi ba tare da shan ruwa ba, ku yi ta zarcewa kuna azumi. Sai suka ce ra'ayna ka tuwasil ya rasulullah, mun ga kai ma ai haka kai, mun ga ka zarce ne sai mu ma muka kwaikwaye ka. Annabi sai ya ce to wa ayyukum misli, a cikin ku waye iri na waye kamana? Ana lastu ka hay'atikum, ni da kuke gani na ba a kamanninku nake ba, hay'a shine kama. Annabi ya ce hay'a na kamanni na ba irin naku bane, yanayi na ba irin naku bane. Ni fa abitu inda rabbi, abun Allah nake kwana, yudu'imuni Allah yake ci da ni, wa yusqini ya shayar da ni. Yaya za ku yi ku haɗa kanku da ni? A nan fa sayyidina Abubakar na ciki, saniya sunaini izu ma fil gari. Sayyidina Umar na ciki, allazi a'azza Allahu bihi al-Islam. Sayyidina Usman na ciki, wanda manzon Allah ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Sayyidina Ali na ciki, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa aliyu mawlahu. Annabi ya ce waɗannan dinnan sahabban nan a cikin ku waye iri na? Sahabban annabi ne a cikin su, annabi ya ce a cikin ku babu iri na, ni ba irin ku bane. Sahabban da bayan annabi ba wanda ya fi su daraja. Amma kai wani ya zo yana ɗaura hankalinka yana ce maka ai annabi mutum ne kaman kowa, mutum ne kaman ka. To sahabbai ma annabi ya ce a cikin ku babu iri na, to ina kuma mu waɗanda zunubi ya rufe mu ta ko ina mu wanda ba mu taɓa ganin manzon Allah ba, sai dai mu gan shi da idon zuciyarmu, idan ma muna ganin sa da idon zuciyarmu kenan. Ina mu da annabi ya mana umarnin ba mu mishi biyayya yadda ya kamata ba, ya hane mu ba mu hannu yadda ya kamata ba. Saboda haka babu irin manzan Allah. Duk wanda ya ce akwai irin manzan Allah to kazaba wa rabbil ka'aba, wallahi yayi ƙarya. A idi nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Annabi mutum ne ba irin sauran mutane ba, wanda ya ce annabi mutum ne ce da shi ƙarya yake yi. Wanda ya ce annabi irin wato shi ɗaya yake da sauran mutane, to ka faɗa masa ingantaccen hadisi ya ce an haɗa mutanen duniya gaba ɗaya da mala'ikun sama gaba ɗaya a sikeli, aka aje su aka ɗauko manzan Allah shi kaɗai a sikeli, annabi ya rinjaye su gaba ɗaya. Don haka ba ana maganan iya mutane ba ne.